An samu wata gagarumar fashewa a wata daga cikin masana'antar da ke a Amurka a ɓangaren tennis ta Amurka. Wato lamarin ya yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama yayin da hukumomin wajen suka tabbatar da cewa ana ci gaba da ceto da kuma binciko gawarwaki da kuma ƙoƙarin gano menene musabbabin wannan gagarumar fashewa. Fashewar dai ta auku ne a wata masana'antar abubuwan inganta kayayyaki na haƙar ma'adanai a jihar Tennessee da take Amurka. Al'amarin ya tayar da hankula ƙwarai da gaske domin ta shafi batun tsaro da kuma tsarin lafiya da kuma ɓangaren ma'aikatan wajen wanda suka kasance a cikin matsanancin mawuyacin hali da kuma masana'antu sun kasance wato cikin haɗari ƙwarai da gaske a halin da ake ciki yanzu. Rahotannin dai daga hukumomin yankin sun tabbatar da cewa fashewar ta faru ne a cikin wannan masana'antu da ake ƙera ko ake ƙirƙirar wasu abubuwa na na'urar sarrafa haƙar ma'adanai inda ta haifar da gobara mai ƙarfi da kuma wutan ta bazu a sassa daban-daban na gine-ginen da suke a wannan yanki. Mutanen da dama dai sun rasu wasu kuma sun jikkata ƙwarai da gaske yayin da rundunar kashe gobara da jami'an ceto suna ci gaba da ayyukan kwashe gawarwaki da kuma raunana. An rufe yankin dai baki ɗaya domin kaucewa wannan haɗari da kuma yaɗuwar gurɓatattun hayaƙi da zai zamana cewa ya iya kawo wani gagarumin al'amari ga lafiyar al'umma kamar yadda rahotannin suke nuna. Irin waɗannan masana'antu na ababuwan fashewa ya kamata kamar yadda masana suke cewa ya zamana cewa an tsaurara matakan tsaro idan har aka samu kuskure kaɗan lokaci kaɗan sinadarai idan suka haɗu zai iya aukar da gagarumin tashi ko fashewa ko wata gobara ko lalacewar abubuwa a ɗan cikin daƙiƙu. Batun bin ƙa'idoji a masana'antun Industrial Safety Standard. Hukumar kula dai da tsarin aikin Amurka OSHA tana iya shiga domin bincike ko masana'antar ta bi dokokin kariya da ake buƙata kamar yadda aka saba binciken bayan irin waɗannan haɗurra sun faru ko kuma ya al'amarin zai kasance. Tasiri dai ga mazauna wannan yanki da fashewa ta faru. Al'amarin dai ya jawo ana kwashe mutane daga wajajen domin gurɓataccen hayaƙi da kuma tasirin muhalli. Shin wannan fashewa ta samo asali ne daga kuskuren ɗan adam ko kuma kuskuren fasaha kamar yadda wasu mutane suke ta tambaya a kai? Shin kuma akwai kula da tsaro da ya dace ga masana'antar kafin fashewar? Shin za a iya biyan diyya ga iyalan waɗanda suka jikkata ko kuma waɗanda suka mutu? A muhallin siyasa kuma da ɓangaren tattalin arziki, lokuta da dama dai irin waɗannan abubuwa suna haifar da tambayoyi akan tsarin sa ido da kuma kula akan irin waɗannan masana'antu masu haɗari a Amurka, musamman waɗanda ke da alaƙa da makamai ko haƙar ma'adanai ko sinadarai masu fashewa. Wasu masana'antu dai suna cewa lamarin zai iya tilastawa gwamnati ta kafa sabbin ƙa'idoji na tsaro domin ƙarfafa duba da irin waɗannan masana'antu yanda zai zama suna kasancewa. Wannan fashewa dai ta kasance abin da duniya ba za ta manta da ita ba kamar yadda za a ce fasahar zamani tana da amfani amma tana da buƙatar kulawa ta musamman. Tsaro a wuraren aiki ba al'amari bane wanda za a yi sakaci da shi da kuma wato nuna cewa mutuwar ma'aikata saboda kuskuren tsaro abu ne da ya kamata gwamnati ya zama da cewa ta ɗauki tsauraran matakai akan irin waɗannan kamar yadda masana daga Amurka suke ba da shawarwari akan waɗannan al'amura. ‘Yan uwa ya kuke ganin wannan gagarumin iftila'i da ya auku a wannan dare na 10 ga watan Oktoban shekara ta 2025? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section kada ku manta kuma na sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.